Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Muna wato a Mahatma Gandhi, muna rana 19 ga watan Nuwamban shekarar 2024 inda a yau ake gabatar da wani taron da aka ma lakabi da nuna rashin amincewa da aƙidar wato turawan mulkin mallaka, sannan kuma da tabbatar da zaman lafiya da tsaro mai ɗorewa ga al'ummar yankin Sahel. Muna tare da wato Sheikh Muhammad Al-Kabir wanda zai dan mana bita kan wato wannan taron. Sheikh assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ina godiya da wannan dama da kuka bani yi tsokaci bisa makasudin wannan taro. Wannan taron dai abin da yasa aka kirkiro shi ko aka yi shi muka amshi goron abin ga muka yi shi a nan Yamai. Kun san babban birnin Yamai tana cikin Niger, al'ummar Niger sun yi wani gwagwarmaya wanda babu wanda ya taba tsammanin za a yi irin shi a duniya na 'yan ƙasa su huto da sojojin ƙasa hannu da hannu a kori sojawa 'yan mulkin mallaka wato sojawan turawa na Faransa da na Amurka, aka kore su daga nan kuma muka ce musu muna neman incin kanmu. To sanadiyar wannan ƙasashe na duniya waɗanda ke da aƙidar rashin yarda da mulkin mallaka da danniya da ƙasashe ke yi ma waɗansu ƙasashe, sai wannan ƙungiyar tasu ta ce za a zo a yi wannan zaman taron a nan Niger domin a haskaka Niger, a gwadi da Niger tana cikin ƙasashe yau waɗanda suka yi juyin hali waɗanda kuma suke cikin wannan alƙibla. To masha Allah, duba ga ana wato wannan taron yana dan mai da hankali kan matsalar tsaro da musamman ma hanyoyin da za a bi domin inganta zaman lafiya. A matsayin ku na wato shugaban wato kungiyar Synergy, wani irin hanyoyi kuke gani ya kamata a ce an bi domin a inganta tsaro a ƙasar mutum Nijar? Na farko dai al'umma ta yi tsayin daka ta kwatanta da ta fannin tsaro ya kamata mu zama tsintsiya madarminki ɗaya da 'yan horar hula da sojoji ya zama 'yan horar tsintsiya madarminki ɗaya domin lura, saboda matsalar tsaro me ya kawo matsalar tsaro, kowa ya kawo matsalar tsaro, turawa 'yan mulkin mallaka waɗanda ba su so ba ƙasar mu ta bunƙasa, saboda ka san menene ma ka ta'addanci wani lokaci wannan kuɗin wanda muke amfani da shi da ake ce ma sefa kuɗi ne na mulkin mallaka wanda Faransa ta tilasta muna. Wai gurɓatattun tsohin shugabannin ƙasa ma sun gane da wannan kuɗin ba ta sa ƙasar mu ta ci gaba. Sanadiyar wannan ne suka kawo muna ta'addanci, saboda in ana yaƙi ana kashe-kashe yaushe mai sana'a zai nemi ya sana'a balle a yi zancen tattalin arziki. Da suka ga wannan ma bai isa ba 'yan ta'addan sun gaza ba su hanya su ci burinsu, sai su da kansu suka sojojinsu. Kenan kaga rashin kwanciyar hankali da rashin taɓarɓarewar tsaro su ne suka kawo shi. Yau da muka kore su ba su ji daɗin wannan ba, saboda da suna sama da faɗi da arzikinmu, suna hannu da shuni bisa arzikinmu na ƙasa. Yau da muka kore su ba za su bar mu ba. Menene suke yi? Ta ga 'yan cikin gida, aka ce sai da ɗan gari akan ci gari. Ta ga 'yan cikin gida munafikai waɗanda ba su da kishin ƙasa ko kaɗan, su ne ake bi ta gare su na a nemi a kawo ta da zaune tsaye. Menene ake yi? Shakku ake sa a zukatun al'umma, a fara cewa ai wane hannu bayan wane yake, wane bayan wane yake, shugaba kaza bayan wane yake. To mu gwagwarmayar da muke nan ga yi a matsayin mu na yan horar hula shine na kiran al'umma na su gane da hanya ce muka ɗauka, kuma makiyan mu ba za su bar mu ba. Makiyan nan kuma su asara ne suka yi, saboda ba su da wani arzikin mu ne suka yi zaman sata. Colonel Gaddafi Allah shi kanshi ya taba hudi ma 'yan Libya, ya ce ma 'yan Libya nasarun ga da ke so su zo ba wai don kuna da kyau bane suke so su zo wurin ku, arzikin ku ne suke nema. Yau dan Libya ya gani, dan Libya da bai san talauci ba, yau dan Libya yana jeri na neman man kananzir, yau dan Libya yana layi neman gas, dan Libya yau kwabin laka ma yana yi abin da bai sani ba. To mu ma yau da muka kubce kanmu yau shine muke nema ta ga irin wa'anga zaman taro da muke na kiran al'umma na a zama tsintsiya madarminki ɗaya, kan wani yarda ya zama shine munahikin da za a bi ta ga gare shi na a kawo hari ko kuma a taɓarɓarar da wannan tahiyar da muke nan gayi. Akwai 'yan ɓata gari suna nan gayi, mai al'umma ta gane kuma al'umma ba za ta ba su hanya ba. To masha Allah, a ƙarshe me ya hankalinku ga jama'an 'yan ƙasar Nijar, me wato mu ɗinku na ƙarshe? Ja hankalinmu ba ga al'ummar Nijar ba ne ma muke, mu ga al'ummar Afirka gaba ɗaya ne. Yanzu kaji cikin jawabin mai girma Prime Minister Lamine Zen ya yi magana, ya ce da ɗan Nijar da ɗan Mali da ɗan Burkina babu wanda ya taɓa tashi ya wata ƙasa don ya yi ta'addanci ko kuma don ya yi ta da zaune tsaye. Mu al'umma ne mai son kwanciyar hankali, amma wai mu da muke neman mu zamna lahiya mu ne wai ake so a hana.
ya ce to mu abu guda muke so a shawa muna lahiya. Shawa muna lahiyan nan mun san da ba cikin kwanciyar hankali za ta yi ba sai da tsiya-tsiya. To kiran da muke yi ga al'umma Afirka gaba ɗaya ne, saboda yau gungun Sahel wato Niger, Mali da Burkina sun zama haske, sun zama madubi, sun zama jagora na kwace Afirka daga mulkin mallaka, saboda sauran kasashen Afirka cikin mulkin mallaka suke. Yau na rantse da Allah ka tahi sauran kasashe na ƙetare, al'umman Niger a waje bata mana suna ake, amma yau daɗi muke shi. Yau daɗi muke ji saboda akwai kwanciyar hankali, arziki ta fara bunƙasa. Yau abinci a Niger, duk wanda ya ce abinci babu ita ƙarya ce, akwai abinci. Yau gini a Niger akwai arha, siminti an rage kuɗi, kananzir an rage kuɗi. Muna nan mu al'ummar Niger, ba wani zai ya tsaya waje ba ya ce a cikin wahala muke, ƙarya ce, ba mu cikin wahala, cikin daɗi muke, hankalin mu kwance yake. To sauran ƙasashe ni na yi bulaguro na gani da ido na ba su cikin wannan kwanciyar hankali. To so muke su ma su samu wannan kwanciyar hankali. Gwagwarmayar da muke ba namu mu kaɗa ba ne, tunda Afirka duk iyali guda ne. To shine muke so al'umman duk ƙasashe yadda muka yi gwagwarmaya muka canza waɗanda ke hana mu jin daɗi, muna so su ma su tashi. In suka tashi suka yi tsayin daka, a lokacin za a samu nahiyar Afirka wanda duk ko ina an yi juyin hali an ka gyaran huska, kuma a lokacin Afirka za ta mallaki arzikinta, 'yan kasashen Afirka za su ji daɗi. Masha Allah, muna muku godiya da wannan wato shawarwari ga 'yan ƙasa, sannan kuma da fatan za a yi amfani da duka irin wayannan shawarwari saboda shawarwari ne masu matuƙar ma'ana ga al'ummar mu gaba ɗaya.